Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau ma mun samu raba ma 'yan uwa waɗannan biredi. Waɗanda muke ganin su mutane ne wanda suka taso daga Bama saboda matsalan ruwan nan da ya shiga gidajen mutane suka zo nan Jere Local Government. Kamar yadda muke ganin su ba a gida ba, gurin da suke ba gida ba ne, ba ɗaki ba komai. A nan haka suke zaune, a nan sa su kwana, ba abinci ba sauransu, wanda ya sa muka zaɓa mu kai musu waɗannan abin saboda ya rage musu raɗaɗi. A yau 12 ga Rabiul Awwal shekara 1446 wanda ya daidai da 15 ga watan Satumba shekara 2024. Saboda haka muka kai musu kuma sun yi godiya sosai, sun ji daɗi, sun yi addu'a. Allah muke roƙo ya saka ma kowa da alkhairi, waɗanda suka ba da sadaka da wanda suke da niyya. Duk Allah muke roƙo ya saka ma kowa da alkhairi, da wanda suka yi ƙoƙarin zuwa raba musu duk waɗannan abubuwa. Su ba su ma samu shiga cikin makarantar ba, ya saka da sun alkhairi. zauna a nan wajen. Musulmi ɗan Ga uwan su nan da musulmi su ne, da yaransu. damuwan shi ya zama damuwanka. So za ka iya taimakawa, ko baka taimaka da kuɗi ba, za ka iya taimaka ma da tura ma wanda zai iya taimakawa. Za ka iya taimakawa ta kowane irin hanya. Allah muke roƙo ya dace da mu. Assalamu alaikum Ina buɗe ne. warahmatullahi wabarakatuh. Ka kawo buɗe ne na fi. Ye mana biya duk. Mubarak bai tana yi sai sama. Ga wancan.